jama'a mun fahimta? Ka san da yawa zaka ji mutanen mu haka, dan uwansa ne zai taso daga ƙauye ya zo wajensa, wani iya abin da zai kawo shi dan uwansa na birnin ya saya mai taki buhu 2, akan wannan takin sai ya ta zagin dan uwan. Su 'yan ƙauyen nan suna ganin in mutum na birni kamar kuɗi yake samu a banza. Kar ka gaya wa dan uwanka haka, kar ka gaya wa dan uwanka haka. Duk abin da wani zai zo ya nema a gunka, duk abin da wani zai roƙa a gunka, doctor, Allah ya ma falala da bai me da kai shi ya me da shi gurbinka ba. Da a ce an yi layi daga nan zuwa dutsen Tanshi ana roƙonka kana bayarwa, ya fi ko kuma kai ka shiga layin ku zo kuna roƙon wani. Gara a ce kai kake bayarwa, gara a ce kai kake bayarwa. Allah ya maka ni'ima, in ba da ka bayar ba ka faɗi magana mai daɗi.